wato Aminu akwai matsala. A halin yanzu maganar da nake maka ba a san inda Saratu take ba gaba daya. Lafiya ne? Wallahi na sha gaya miki cewa ki dina danganta ni da yaran. Me yaro ne ku? Yaya me kai musu? Hadda ankwa? Alhaji kana kallo fa hadda ankwa. An zo an tafan min da da. Mu je police station. Ha? Tunda har na kamu da santa, ina mai shaida wa duniya cewa Saratu ta zama guba a kowane saurayi da yake faɗin duniyar nan. Da kika yi mummunan mafarki sai ki dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salati zaki dinga yi.